da gaba daya jama'a guri dai ya biya hauke ne an kore ɗan sanda ana ta murna inda rigima gaba daya ta fita barke yanzu ga yi nan dai jama'an gari sai fa aka kowa jin daɗi yake yi da annashuwa wannan shine abin da ke faruwa yanzu haka a Zaria nan da kuke ganin mu yanzu muna bakin dare titin Agwaro inda asali rigima ta barke tsakanin ɗan sanda da sojoji da ɗan sandan da suke zaune a bakin Agwaro wanda sojoji suka kada ɗan sanda wanda ga yanayin su jama'an gari sun fito ana ta murna ana hawa mashina ana watsawa muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan annoba ita ce motar alƙalan da suke zaune a nan gurin bakin station ga yanda duk abin da yake ta kasancewa nan wannan su ne motar alƙalan da suke zuwa su ansa kuɗi a hannun jama'a ga abin da ke kasancewa yanzu haka suna ta murna ba sa so ba sa so ba sa yi ba sa yi ina suke eh haka ne kuwa kware kuwa kware kuwa kware yi kware kuwa ta tabbata wallahi This is what is currently happening at Tuluwara.